ku danna subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Abaji TV. Yawa ina gajiya. Ya gari? Ke muke. Wallahi nake magana. Ke muka biyo. Wallahi wurin ki na dan zo ne wallahi shine na abun nan da yake ci. Wajen ki muka zo dai. Kai, kuka rako ni wallahi. Wuri na kuka zo? Wallahi. Allah. Wallahi. Ya gari ya harkoki? Allah wallahi gudu. Masha Allah. Okay, to ku zaya. Mu tsaya. Kenan. To shikenan. Ban gora ka ki. Ka raka ta gidan uwarwa. Ban wa zaka raka. Gidan uwarwa. A dawo lafiya. Wanka za ta ƙara yiwa banza. Amma dai budurwa ta ce dai. Wallahi da na ganta har buguwa ne. Amma dai ni za ku ba mu ita ko? Kai. Abawa. Ni mana. Abama. Kai. Amma ban taɓa sanin baho ne kai ba sai yanzu. Babu zaman amana kenan. Wai an yi. Tana ciki ne bata fito ba yanzu. Waye? Wata mai kama da zinariya da ta shiga ciki. Wata fara fa yanzu nan ta shiga ciki. Ba ni ce na muka zo tare na ce zan aje jakka na fito. Wa? A'a, ba ke dai ba. Bayo Allah, wai kin duba madubi ku kafin ki fito? Ni ce fa babu kowa a ciki. Zillabiya! Cikin ku waye ma ni soraye. Gashi Gashi nan. nan. Wannan gashi nan. In kun gama ina zuwa. In kun gama ina zuwa. Shine wannan. Wallahi Wallahi. Allah Kuma ba. Ba ki ce, ba ka ce kai wai. Ba kin ga shi kin ga mutum. Allah ke ji.